duk wanda ya sharing din bidiyon nan ya tura ga wasu suka karu ubangiji Allah ka yaye masa bakin ciki Allah ka tausaya ma rayuwarsa saboda annabi Muhammadu yana da matukar jama'ar manzon Allah ine muku fatan alkhairi barkanmu da wannan lokaci ga wani sirri da zan baku saboda sirrina rasulullahi duk wanda ya sharing Allah ka faranta rayuwarsa Allah ka haska masa ci gabansa duk wanda zai fita daga cikin gidansa a wannan lokacin mai tsada mutum zai iya fita gida kaji an ce yana fita amma bai dawo ba an rasa ina yayi magana kenan ya karanta la'ila fi kafa 9 idan zai fito daga gida bayan sallar asbahi yana gama sallar asuba kafin ya ce komai kar ya ma wani magana kuma kar ya ci komai sai ya karanta la'ila fi kafa 9 sannan ya fito bayan sallar magariba kuma idan ya isa da sallar magariba ya karanta nan mala ilafin nan kafa 9 alfarman muhammadin rasulullahi duk inda zaka tafi Allah zai mai doka lafiya in Allah ya yarda wannan mujarraban ne amma da izinin Allah a rike wannan a tuttura wa mutane don su karu da wannan duk wanda ya tura da wannan wani ya karu baka ne bani kwandalarka ba ubangiji kai ma Allah ya yi maka damuwarka wannan mujarraban ne na bada saboda annabi Muhammadu sannan wanda yake so ya samu ɗaukaka sirrin samun ɗaukaka Allah ubangiji kana so ya ɗaukaka ka je ka samu kwankurciya kwaya 2 ko kwaya 1 idan aka samu kwankurciya sai a zo sai a fasa shi idan aka fasa shi sai a tara ruwan sama wanda suka zubo daga sama amma in suna zama samu a samu ruwan zamzam idan babu ruwan zamzam din saboda ba a samun na kirki a samu ruwan sama in aka samu ruwan sama a samu farar biya rana ku danna mana alamar subscribe sannan kar ku manta ku danna alamar kararrawa a channel din mai suna yaran Halifa TV muna gode idan aka samu farar biya rana a daka ta in an daka ta a hada da wannan kwan da aka samu na kurciya a cakuda a ciki wannan a hada da madara a kada a ba mutum ya sha madara kowace iri ce kana so ka samu ɗaukaka alfarman manzan Allah idan ka sa in kai wannan Allah zai ɗaukaka ka albarkan manzan Allah wannan mujarraban ne shi ma da izinin Allah ina muku fatan alkhairi na baya ku wannan saboda sai na rasulullahi duk wanda ya sharing Allah ka yayi masa damuwarsa shi musamman wancan sirrin na farko mutum za a waye gari kawai ya fita kasuwa ne ma abincin sai je ya dawo kaji an ce yayi off and down an rasa inda yake kuma magana kenan duk wanda zai fita ya karanta la'ilafi da asuba idan ka tashi bayan sallar asuba kenan kafa 9 kafin kai kowa magana kafin ka ci komai sannan in ka karanta wannan da marita bayan sallar magariba kenan da yammaci kakkai ma kowa magana kafin ka tashi daga nan inda kai sallar magariba ƙara karanta kafa 9 ka ce Allah ka tsare ni ka shafa albarkan manzan Allah in Allah ya yarda duk annobar da ake a gari ko musifar da ake yi Allah sai ya maido ka lafiya idan kai wannan ma'aikatan da suke tara mutum su yi wulakanci Allah zai hana su wulakanta ka kun san ban ba da sirri sai ku gwada shi kun san ban ɗauko abin banza in kawo ba sa na kai dole ba ni ne na ji ya dace in taimaka maka ko ma'aikaci ne kai kana so ka bi hanya kake son Allah ya tsare ka ko gwamna da ke ko dan siyasa kana so Allah ya baka kariya ko kuma a cikin garin wani gari kake babban birni kana son Allah ya baka kariya ko kuma wata tafiya za ka yi kana son ka tsallake ruwa kana son Allah ya kai ka lafiya ka je lafiya ka dawo lafiya ka yi wannan alfarman manzan Allah za ka ga gudunmuwa daga gurin mahaliccinka insha Allah da haka dinna annabi ya sharin domin al'umma ta karu in ka ga dama kai mun addu'a na san dai dole ma ne sai an mun addu'a to kai mun addu'a ka yi wa annabi salati sannan in baka taɓa bin page ina ba a Facebook to wannan ne karanka na farko kai following dina dan ka rika samun ababuwa na karuwa ko a cikin TikTok ko a cikin duk inda dai ka haɗu da ni za ka yi following domin samun karuwa abubuwa ne ake badawa saboda manzan Allah amma ku sani bai dace a ce na bada wani abu mutum ya zo ya daman da tambaya bai da wahala kafa 9 ne iya adadin tauraron mutum kenan guda 9 wannan mujarraban ne kar ka zo ka damu na tambaya ka gana kyale kaka ce a na watsar da kai ko ban damu da girman mutane ba haka bane duk mutum iri na sai an masa uzuri sabanin yawan jama'a da Allah ya bani ina muku fatan alkhairi Allah ya bar mu da sayyidina rasulullahi Allah ya kawo mana ƙarshen matsalolin ubangiji Allah ka takaita mana wahala da kunci saboda annabi Muhammad duk wanda yake a cikin damuwa Allah ka yaye masa saboda sayyidina rasulullahi duk wanda yake a cikin bakin ciki Allah ka fitar da shi saboda manzon Allah
ine ma kowa fatan alkhairi masoya annabi. Akwai lamba ta akan profile dina ga wanda yake son magana da ni ta karban magani ko kuma mun yi wata magana da kai tana iya na manta to kamun uzuri ka yi hakuri. Ine ma kowa fatan alkhairi. Sannan akwai guru na maza wanda na hada, in Allah ya da zan ƙara zan yi fosin din shi musamman, zan tallata wa mutane shi domin ana siya sosai. To rabon da an hada shi ina ga kusan shekara 2 kenan, sai bana Allah ya yarda na hada. To ine muku fatan alkhairi, Allah ban mu da sirri na rasulullahi.